Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu yan uwa barkamu da warhaka. Bidiyon na yau zai bayani ne akan yanda zaka bude Gmail address ba tare da number waya ba, bi ma'ana ba tare da ka sa phone number ka ba. Dan haka yan uwa ku biyo mu domin ganin haka. Yan uwa kada ku manta ku danna mana subscribe domin samun wasu ƙarin bidiyoyin mu kamar wannan. Domin ka bude Gmail address ba tare da phone number ba, zaka buƙaci ka shiga Gmail address ɗinka, Gmail app ɗin. Idan ka shiga cikin Gmail application ɗinka, to ga already ka login kana da wani account abin shi, to sai ka shiga nan gurin option. Idan ka shiga wurin option, to ga inda aka rubuta settings, sai ka shiga wurin settings. Idan ka shiga settings, to ga shi nan inda aka sa add account, to sai ka shiga inda aka sa add account. To ga nan Google, sai ka shiga Google. Idan ka shiga Google zai nuna maka wuri kamar nan haka nan. To kar ka manta kana so ka bude sabon Gmail address ne, to sai kawai ka zo nan gurin gashi nan inda aka rubuta create account, sai ka shiga. Gashi nan ka shiga zai nuna maka for myself to manage my business, so sai ka shiga for myself. To idan ka shiga zai buƙaci ka sa first name, sai ka sa sunanka, sai ka sa sunanka. Gashi last name, sai ka shiga next. To gashi nan sai ka sa date of birth. Ga gender nan ma sai ka shiga gender, male ko female. To bayan nan sai ka shiga next. To gashi nan sai ka yi creating username, kowane irin username. To bayan ka nemi wani Gmail ɗin da zaka sa, sai ka sa next. Gashi nan zai sa ka sa password. To bayan ka sa password sai ka shiga next. To kana shiga next, to zai buƙaci ka sa phone number. To anan gurin ba buƙatan ka sa phone number, ka zo ƙasa sai ka shiga skip. Kana shiga skip, ka gani gashi nan Abubakar Salisu account wannan din gashi nan Mr. ABK Hausa Boy 1@gmail.com. to gani sai ka shiga next, sai ka yi agree. To yana gama wannan search din, to zai dawo maka nan gurin. To idan ya dawo sai ka dawo baya. In ka dawo baya, to sai ka shiga wurin email addresses ɗinka. Ka gani? Kun gani yanzu nan gashi nan Mr. ABK Hausa Boy @gmail.com. kun gani na buɗe Gmail address ba tare da phone number ba. Ma'assalam.